kogunan duk duniya. Zamfarawa mun ji mun gani mun gani, lokaci ne ya iso a kyale ya bi. To idan dai tafiya na ke bida ba tsafi, kogunan shi ne ba shi boka ba ya tsafi. Kai ku tausa tamburansa in yo mashi waka. Zamfara wai wa kuke nema, tafiya akwai kwani kwa wani lokacin da ni ya kwani rabiya nufa kwa wani lokacin da ni ya kwani man ka je ka sai kwa wani lokacin da ni ya kwani kuma mu tafi mu gaishe shi. Na gado an fara winyar da gwamna kai ne, ban mu san kowa ba. Sanata waye ta Abdul Aziz yarun mun ka zaba sanata. Wai mai kuke da fada ni Abdul Aziz yarun mun ka zaba sanata. Haka ne kun yi daidai fara dai ta ka ce ko karshen dadi. Allahumma salli ala rasulin karshen dadi. Yanzu komai mu da zai ta kace ko wannan.